أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barko suna na Hussein Mahmud Yaro shugaban shafin kasar Zanzibar radio kamar yadda muka saba gani mukan zauna da mutane daban-daban a arewacin Najeriya da kasar Zanzibar duk abin da ya shafi ma arewa gaba daya to cikin hukuncin Allah ya yi mun kara sammako kuma Allah ya ba mu sa'a mun zakulo daya daga cikin fitattun mutanen mu a arewacin Najeriya basarake malamin makaranta wanda suka tsaya tsayin daka suka bauta ma kasa tsakanin su da Allah wato mai girma magajin garin Nufi wanda zai gabatar da kan shi yanzu an kai da bismillah sanana professor Sheikh Ahmed Abdullah ran kai da za mu so mu dan ji tarihin ka a takaice ran kai da sun ba da garin cika bane bayani ko ya ka da shi da ai za a shiga mun ya ba mu tarihin da kake ci halin da aka kawo a yau to da sauke karatu a do a bidda ina ganin kusa da ali 900 da sun ko da shi a inda aka kai mun an ce na sauka da mu wallahi ya ne da ne ci wallahi ana kokari ana ga kokari na zan gaji shi ma ya kina dan malami ne na buzu malaman zauri ana tsakan ba haka sai Allah cikin hukuncin sa inda muke zaune dinna yanzu nan gidan ita na kata muke zama wadda ta yi mahaifiya ta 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 zama a zaria ta kanzo bidda ta ma ita mahaifiya mu ne kawai take da ita a cikin zuwan ta na bidda na niga na soke karatu ina dan leke-leke irin masu zuwa karatun yaki da jahilci sannan na bani ta dawo nan ni da kai na na hau jirgi jirgin kasa daga baje ne watanni ne da shi kan na manta amma dai na san inda na nufa da ta wannan samu in wani same ta a samu ta dubbe ni ta dubbi shekaru na ta dubbi yadda take zama nan karatu ake don lokacin an riga an samu Nigerian Fathers lokacin kuma School of Agriculture kan sai ya biyu a lokacin na ma'amala dama ita tana sai da hajjoji ne yawo mai hajja tana ɗauka hajja daga nan har zuwa Danduna a ce wanda suke gaya mana akwai kamar bayi kamar wanda suka zan ɗauka kayanta da duba da ta daga karatu da nuna mata ce ne karatun boko ake su ne saman jamazan fama wanda ya rasu kafe ki wansa ina a kawo a skilo fadin kanu saboda dangantakar ita kanmu da wani gidan sarauta na so samun jagosan dan sarki ne fate shi wannan kuma yana karfi wani zuwa sai ta gaya mishi ya zo ya kai ni makarantar boko aka tashi
ala ci kan rayana ci puta e ke garet shi kuma ina wurin danwan babata ta ce a kai ni makaranta muka je malam Sambo Galadima shi Sambo Galadima ina ji daga kauraye shi ne headmaster wannan da ya tashi nan da kyau na yi akwai muhammadu a kan tuki nan ne na samu shi alhaji muhammadu shi gwan samanja shi ma jimada sunansa shi da suka ci a ƙarasa a yi aji za a sa ni inda kuma da ce muku na san ku ba a lokacin kuma za a gani ce na aji da ya wuce sa a kwada wannan aji sa a gani kamar na wuce aka zo dai aka zo kamar aji biyu da aji biyu ko aji biyu aka yadda ce wannan ya dace da ya haɓa na nan da na san kamar da na ce dai yanzu na ji kowa da gari tara ko 57 ko da 8 da karin da gaba da za a warware ta inda tafiya ne yi kenan kuka fara da makaranta jira ba na biyu na farko na biyu sannan na daya a ajin daga nan na ci gaba da shugabanci wajen karatu yana yiwu daga baya da na zo na ji bayani tun da kuna tambaya daga nan samun ake tafiya ba a kafa ba tana da kudi ta sai man keke shi nake mai shekai farin keke duk wanda yake da farin keke a lokacin kasa ana gani shi da musamman siri musamman da zama da farin keke da kyawa daga nan in babu keke masu aiki a Najeriyan kwanaki yawanci duk a sabon gari suke zama so da safe tifa za a aika ya ɗauko su kun ga daidai inda nefa yake din nan to shi ne duk abin nan su za su ga su taru a nan tifan ya ɗauko su su zo su aiki a nan samu so inda ba da za mu je ya zuwa da keke ba sai mu yi sauri sama da shiga cikin jami'a a nan iska dinsu sai mu hau tifa da ke wannan tifa nan sai a sauke daga nan za mu taka mu je tuba madafa ba su wanda yake ba ba da ke kuma da yasa na ja muku ba ba da muku gane wannan sai daga ba na gane akwai old saint school a nan samun samara ya sa ban je ba sai daga ba na ja sai tsoron ta lokacin kada a zuwa mai da Christian ta san wancan dai na cikin gari na musulmi ne ba na gane abin da ya sa da kai shi har nan bayanin da magana ne dogon tafiya duk lokacin duk ban sani kuma karatu ta kawai nake zuwa masa nan nake zuwa alif dari tara da 59 daga baya za a warware ka ɗauki jarabawa na zuwa senior primary school sai na ci jarabawa na zuwa senior primary school wannan abokina bai ci ba abin ba ya yi ba za a kai mu nufa ba an zafa a zai ne mu ko ne wanda ya kuma kudu ko biyu ko tabbas ne lokacin can kuma sabon gari irin wani iyan zarta mai rasuwa su kuma suna sabon gari ta liye na kusa da sinima din ta na wajen su kuma sun yi jarabawa na zuwa senior primary shi
sai suka ce to ITC squad na Zaria sai amman da ita advantage squad. So duk yan Zaria province ba su da ITC squad kuma sai dai su je Sokoto. Dalilin wannan ne mu aka kwashe mu muka je Sokoto. So daga nan kuma sai ke zuwa Sokoto. Daga nan Zaria muka je ITC squad Sokoto. A nan tafiya yayi nake ta damu meye ne bambanci Gamon College da Jesus College. Saka ce ai ba nan suna karanta science physics da mene ne ana tabbata musu su kuma wa nan ba sa yi kadan kadan suke yi cece bambancin su kenan sai da tattafai the physics chemistry biology na fara yin ta makaina na karatu sai akwai wani abu da ake rapid result college London GCE sai na register a form 3 sai na da su dare ba sai na ci physics na ci chemistry na ci mathematics geography da english 5 credits lokacin nan na je Sokoto Teacher College kamar da nake ba ku tari 65 kenan na je 65 to by 67 kusa a yi northwest saboda haka Niger State da Sokoto suna da same so wasu suna dauka kamar zama na ma Sokoto a Benufe suna ganin haɗin da aka yi ne tsakanin Niger State da Sokoto ya sa Benufe yana cikin Nigeria. Ba san cewa ni da Benufe Nigeria ne ba, a Nigeria ne. So da muka samu wannan result, that ya kama 1967 da hukumar 1967. Akwai Professor Ndagi, I think he's still alive, shi ne Principal a lokaci kuma Benufe ne shi. A Sokoto? A Sokoto. An taru aka bani kyauta ana kiransa Northwestern Consultant Samson kyauta. Ni aka ba award ba saboda wannan ana gani yadda ne. Sai makaranta suka ce to wannan success quality ne. Ga shi ya samu abin da nan zuwa ko zuwa wani wuri. Ina amfani abin da za mu yi da shi bari mu yi mishi wari. Sai aka ce kada yi form 4. Okay. Ni an yi afi din form 4. It's going for 5. Amma ka shi ne. So 1968. Sai aka kai ni form 5 right off. Okay. Saboda haka ni na samu classmate biyu. Tom mataimaki. Tom mai yashi. Tom mai yashi. Da shi nake classmate da farko. Daga baya na zo na baro shi tun da raya. Ina nan da rai. Don tarihi ne wanda ko wanda ke kallo yana tabbatar da ta hanyar bayani ne. Tarihi ne wa mako yana nan wa mako ko yanzu na kira za ku ya ce mai gida don ɗan daki na ne. Dan wa mako da wannan su suke min wanki. Wa mako shi ma zai teacher squad suna bayan mu amma mutum yana tare da ni ko yanzu. Suna ba da wannan ne saboda mutane wanda za su tabbatar da wannan. A wannan 1968 sai muka yi don zama ajinmu da the late Major Ibrahim Abdullahi. Wanda ya ci amma na sabon gari? Definitely ajinmu da yana gaba na ma tuna ya man shan dake na zo na zama ɗaya da su. Eh ga gani shi sha a to tare muka yi abin da yasa nake tunawa don yana daga cikin mu biyar da muke da best result. Na teacher's college har da shi muka samu muka gama 1968 kenan which means ni na yi a year shorter idan kun lura Allah da hukuncinsa wanda na yi missing na barewa mun zo mun zama daidai ne shi iyan zanzau iya an ce su je alhuda huda lokacin ya tafi
don shi ma daga classes haka sai so sun je na gaban mu so sai muka dawo muka yi daidai muka zo duwa abu da wannan mutum yana gane wa kunci ubangiji ne duk nan su wani ana tafadi su ba muku mata har wa muku mata ma na kokari ya wa ku ya GC da sauran saboda zaman da kyau da yake da muna wannan ana aka prelim ana prelim science prelim science kamar supplementary ne wanda sun samu kamar A level guda daya suna neman sakan A level don su shiga jami'a to aka yi musu wannan prelim daga kanmu ne aka daina prelim study aka koma basic studies iya Abubakar he was then slayed of No, so suke ba da study you get the okay. Same study okay. Yeah, rapid result for them just do it saboda haka sai aka dauke ni 1969 prelim science a prelim science class wanda suka zo su suna da 1 A-level dai daga cikinsu shi ne wani na badan wannan don abu wanda za su tabbatar da mu wan yarima yariman bakura yariman bakura wanda yake sarkin bakura sarkin anka shi ke da yayin shi bello kukan kira shi bello anka ko yanzu in ka je ka gaban shi ka ce kwanti kwanti kila zai ce kwankwankwankwa shi ya gane cewa daga inda magana na da shi ke so aka kawo na zo na shiga ni kadai kare direct da support daga teachers college da kuma O level abinnan da ke ajinsu su sun riga sun HSC sun samu paper daya su sun zo daga tina secondary school no ka tina secondary school ai da Abdullahi Mustapha wanda ya yi DC. Okay. Wanda ka Abdullahi Mustapha. Su sun zo daga Katsina. Kuka zuwa class daya. Na yi prelim mass physics. Abin da na yi a nan ke. To, da muka yi mass physics, results na ci prelim science but I begin to na fara tunani na farko da ni na san cewa ni ba cicca ba ne kun lura ga shi na samu abin nan shikenan a lokacin da muke jiran result din nan kuma sai na yi diploma in commercial accounting a duwar zuka a kongo diploma again there mun da kusan na sai na diploma commercial sannan haka za ka fara haka yin ana diploma accounting to da aka zo admission na samu admission electrical engineering da admission kuma business administration a funny story akwai wani very nice brother ne student ne ke lokacin nan muna dan karuka ya zama engineer ya sa yake tuna electrical engineer about that time sai ya zama electrocuted ya mutu ya ce wannan ya yi abin nan din kuma gashi Isa Ozi Salami
So this land daga barewa ya the same combination da ni shi Abu Salam yana gaban mu kuma ma san su ne an dauke shi kuma yazo business administration kace to ni wato da me zai so ban dauki electric ba ina koma kongo business kaga that is the beginning of another style muka ci gaba a nan kongo an zuwa 1975 don sabin da buɗe. You are the second set to NYC. This is a little tuna da yi yadda. Bayan set to NYC. Muka zo, we graduated. Muna cikin the best five. Har zuwa yau ban tsammani na taɓa zuwa neman aiki ba. Domin lokacin Edward Palmer ya ce ga mu a ba mu aiki wace ta mu da muke don mu koyar abinda ya kawo ni jami'a kenan. Ba a koyarwa a ko umalaye ne lokacin wanda suka san Lever Brothers. Yes. Suka ka omo na kasuwa sosai. Suka cafko ni don aibadin ne na NYC. Suka baka offer. Na yi tishin at the then polytechnic in Ibadan. Then na yi tishin aka interview dina. Omola ya aka dauke ga dai a Nigeria. Tobacco ma suka dauke ni Nigeria tobacco. Tobacco suka zo interview na ba ni. Sun ce ni ya zai yi talla abinda ba na ci. Ni ba na ci zai yi talla. So na ki offer na amma omola ya ne shi ya biyo har zuwa Kongo yana mamaki yaushe za a ba ni ninki biyu na salary wanda za su ba ni in dauki rabin shi a jami'a sun fi na ce ku kyale ni na wuri talauci dalili na zuwa Kongo kenan 1975 banda muka gama NYC1976 ba capacity. So na dawo. Na zauna ta a jami'a. Mu ne farkon set da ake kira graduate assistant. Da ba a yi shi. Kun ta fara koyarwa assistant lecturer da ke fara da su. Lokacin mu haka. Wanda haka bai kyau mutane na nan. Professor Mike Banashi. Economics. Tare aka dauke mu aiki da shi. Ina ji lamba mu kusa nina 616 Navy shi kuma 61 something. Aka yana gabana ko na gaban shi. Tare aka dauke. Sai zan ne remember don mun form association. To graduate assistant of course. I think wannan ma ina ciki Isilaran ko ma shi ma da ya retire. Haka. Graduate assistant wanda suke da states masu ba su scholarship da wuri su mun samu da wuri akwai Garba Dondi. So ni 1976 kun san an riya creating Niger State da supporter suka kore mu tunda sun ce ko ina inda da ma san jama inda suna ganin cewa maganar domination dole shi ne dole in ka san abin da ake cewa domination ya sa zaɓi na suka ce na neman gane su. To by 1976 an riga yi creating Niger State. Murtala. Da ni da Dr. Abdulrahman wanda ya rejista na JAMB Niger State suka ba mu scholarship zuwa America.
1976. Okay, between 1976 and the Ghana. The Ghana, Nanchikin, very early among the lecturer too. So, none of them the party. Don't they all have a new business in the Bamas or the board? Akasani, I expected my look at you. Usman Zahradi, it's late now, bless me, Mary. She I head of the department about 98 or something like that. So then, Nairi writes that guy. APT, meaning to me, Naga, I've been the AK Po on a Saturday, say nothing to come. So, what that? My senior brother is still running Dengue Pharmacy. For me, that is a weekend, like a Samu Dama. So you are discussing the channel. So do it every Saturday. Kaji come. Then Kaji come. Mass. In fact, she said, "Ma, no prayer abayero. Don't no prayer abayero." Okay. As a teacher in Bayero, most of them first people that are introducing master's program in business administration. Yes. So I would say, "Let's now on the one try on under them." One number. In 2003, say Obasanjo, they appointed Dina, the director general, at the 13th South College. Asko. So Obasanjo, she has fitted the need. Come on, by look at you, and I got to give the young children out of Bamas. She said, I'm going to go to the interior of the man. Let me ask him, but I made the director general as 2008. You don't want to do a tidy by 2008. Now, the other one, I'm not 248. For 2008, Natchika City. So, that man, I get the damage to a director general, Pamela Secretary Suke, Siasa Suke, Poko. Idan Pamela Secretary Suke, I have not. Retire. Suko served the 60 senior retired. So Nikuma, 2008 and 5 years. Abadagri. And I knew quite a new attack for Amaga. I like it. Also, check it down. For the kind of one I have. So the chair was a dama. Not one. I'm at the same Magana. I don't know ni civil servant in it. I'm not sure. Say Aka appointed minister. No, my team. Don't answer about it. Aka appointed Musa
was still sick. Musa era do a. So na zo do. Na Musa do a good luck. So na good luck na my talk. And that was the end of the story. 2011. Second album gana na good luck bai mai da mu ba. Da ya koma. Eh da ya koma. To idan kuna da yadda ni in kun tuna na ce 2013 nake jira ta to da muna minista Asu isan za aka debo rigima da aka ce ai malaman jami'a bai kamata ba su fita su ci kaman su musa ba domin ba su kamata su fita 65 kawai ba ai professors su kai ba su domin a ganin zai cewa wannan kamamai da wani irin su da wuya gara a bansu a kai 70. So ina cikin cabinet da ni aka yi debate kuma na kawo magana neman a mai da ita a 70 kuka ci sa'a aka mai da 70 in kun lura na guji ma 60 2008 ga 2013 kuma Allah ya sa na guji ma saboda haka 70 2018 2018 na rita as a professor daga jami'a. Abin da ke faru a gefen tafiya wanda ke yi kafinci a bada gwargwadon tarihi na yi zama wurare boko wasu kwamitoci da aka sa ni da yawa wanda wasu su dole saboda darajansu ya kamata fito ga kaman wannan kwamiti na raba arzikin ƙasa revenue mobilization allocation and fiscal committee to confirm the letters revenue mobilization RAMAC Revenue Mobilization Allocation Committee. RMAC. No, it's Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission. Come on. RAMFAC. Something like that. FC. RAMFC. Okay. Baba gida 1992 to da kan 93 or so ina nan jami'a ya kwanta gida yanzu jadawali formula da ake raba arzikin kasar nan ina alfahari cewa muna da su wanda suka ke sinota don ana dan gyare-gyare da haka domin a lokacin akwai abin da muke cewa vertical allocation and horizontal allocation. Vertical allocation may have federal, may have state, may have local government. Mumuna da cikin wanda samu jadawali yanda za a yi wannan kaso. Menene horizontal? Bai zai bambanta state by state. Shine horizontal. Kaman population da sauran su. Da sauran. Da arzikin da state. So, haka, saboda haka in ana magana na maganar restructuring, ina musu dariya don na san duk bai wuce wannan. Okay. No, as federal, no, as state, no, as local. So now I don't have no commission. Now the fact is that now today, one the super rubuta, one the muka ejamatu. So now Nigerians, I think Brian he does have a better. One Chino, Chino, Chino. Chino. Brian he does. Then I tell you the moon of the city is secretary now commission. But bank commission the night. Let you. An tuna da vision 20 na Abacha. Abacha shi ya na damu cikin wannan kwamiti. Na uku akwai salary and wages commission na zauna. Na hudu akwai consolidation na salary da ni da Sholekan muna cikin wancan revenue mobilization commission da dan juma muka yi jiran dan juma. Muna tare da shi a lokacin.
a gurgurce shi ne wanda za a ce da gefe hanya da ake tafiya da wanda an haika da su kuma an ji daɗi da mutum ya tabbata a cikin wannan cikin jami'a da yawa abubuwa da na jami'a ba abin da ba yi da ni ba da waje kuma ga inda aka ji aka farfado wasu ina daga baya a tuna kuma wasu su tunan shi kai wannan na civil service commission civil service commission yan ta wuce wajen kubuwa kamar nigerian civil a makaranta ne wannan shi an yi shi ne ya yi competing kamar da ASCOM wanda kai ba na akwai na wani civil service something da kai kamar nigerian civil service judicial committee something like that to wanda irin da dai zuwa nan da wanda zan iya tuna a gurguje to wanda to an kai dai muna godiya yanzu ran kai dai za mu so mu ji a wata shekara ne kana da ga sarautar magajin gai wai shi yana tunan shi ne a yanzu ni ne pro chancellor na Canadian University Okada the first private university in 1999. I mean, now we're going to get a shit out of it. I'm not going to get a lot of money. I'm not going to get a lot of money. I'm not going to get a lot of money. I'm not going magajin gari ne magajin gari ne kuke magajin gari ne da kare ne magajin gari ne yau zan fara king da wani a cikin rafa kan gota ghost ghost da zai na tinu ne web 2020 September 2020 shi ne jikada na yana da memory to ran kai dade a ayyukan da aka yi wannan shekaru da aka fashi ana aiki ana gobara ya zaka kwatanta aiki gwamnati a lokacin da su waɗancan ayyuka da yanzu maganan lokaci ko da abin da inda na tafi aka rage suwan rasuwa na ce lokaci yana da ban tsoro domin yau ba lahadi ba sati mai zuwa kuma lahadi ba yadda za ka yi ka ce wani can lahadi mai zuwa da wannan lahadi daidai su ko da yau mun sa sunan kaga shi a zumunci na farko ke na biyu akwai abin da zan faɗe shi da turanci sannan fito da shi don ba ka ba na hafitan bayan da ta yi akwai wani abin da ake kira intertemporal and intercorporate difference idan daidaituwa lokaci daya ka haife mu ga aiki daya shi ma wannan dalili ne da za ka yi a magana idan kuma kun yi aiki waje daya shi ne intercorporate wannan daban yake in ka zo ka yi magana wannan za ka yi magana daidai yake abin da yasa nake faɗi wannan an ka faɗi yadda na yi aiki da yadda ake aiki yanzu mai a bambanci to na farko yawa dole ne in sa musu tozani abin da ni nake gani yana yiwuwa kuma ba haka ba ne amma zan bi cewa na yarda da tozani yadda nake gani bi ma'ana yadda na ji daɗin aikin zan ji cewa mutane ba su jin daɗin aiki na mace yadda na kyautata yadda nake aiki mutane ba su yi haka
ba zan ce su laifi ba saboda intercontemporary yana yi wa zamanin da na rayu abinda yake yake da ni da ba yake da abin da yake da su so kyautata an zai zama daban saboda yanda na rayu amma idan a ce yanda muka rayu aka ba abin nan sai mu gani cewa aiki idan da ake ciki yanzu ba abin sha'awa ba ne abin ya wuce abin da za a yi magana an wuce zagi amma ba kai da yabo ba dalilin din shi ne ga shi kuruku za a gani ya wuce abin da kake gani an samu an ba ka an ba wasu amma sun kasa da shugabanci ne ko ba yake ne za a gani wannan abin yana nuna to abin tausayawa ne yadda kuka yi wasu kuma za a ga sun kasa samun abin da muke cewa social net a don hau da da zan sa shi da hausa majingina ba su da majingina ba su da mento na kirki to dole ne ba za su yanki yadda ka yaki to da ga abin tausayi ne yara sun rasa iyaye sun rasa shugabanni na kware wanda za su yi kawai da gare su to ka jiya daga baya ka ce ba su kyauta ba wanda ba ka ba su kyauta an gada ba wasu ne ba kawai don ce ya yi ranke da riki an kira ne a matsayin ka da shehin malami wanda ka fara tun daga kusan farko har ka kai farfeso yadda ake maganan kullum harkan ilimi a Najeriya harkan ilimi ne kuma baya irin wadda kuka ga jiya kuka ga shekaran jiya gashi muna ganin yau tare da ku muna fatan mu ga gobe da jibe mara ta wani hanya kuke ganin za a iya gyara harkan ilimi a Najeriya magana ta farko an sha ga musu suna ce mini sheyi malami in ce ni ba sheyi ba ne ni a da majiri amma in sheyi malami kana nufin manan professor da ya mini a sauki haka man ga ce shehi malami sai ji tsoron faɗi ne da wannan magana amma ka tashe ni ka ce mene ne yadda harkan ilimi ke da ɗan tangal a Najeriya wasu hanyoyi ne ya kamata yawa hanya na farko ka ga hanyoyin ne guda biyu kana ɓangare na sha'ani ne maganan addini ilimin addini sannan ilimin goma ko da ki kowannen su kuma abin da malam Bahaushe ya ce dai idan dangu ne ya yi yawa saboda haka mun wayi gari a haifa haifa mutane wani yanzu mutum sai ga haifi a karace mutum daya to ma kan rage ce ga average 15 to yawan mutane ma da muke da su abin tsoro ne saboda haka yadda muke tafi da abu da dole na mu yi canji cewa ka tafiya ta yi canji amma a wasu wurare ba mu gane ba da yanzu to hanya na farko shi ne hanyar da za a bi mu tabbatar da jama'an da muke da su na yaran nan an samu kowannensu hanya na ilimi wani hanya za a bi ko a ƙara yawan malamai masu ƙwari haka nan kuma a ƙara wuraren da za a koyar a ƙara yawan makarantu to shi kuma jidali a ciki abin da yake damuwa ga mutum wanda ya zama rairayin da muke akwai wahala tsakanin yawa da daidaituwa ga kan daraja ma'ana quantity da quality idan ka ce kowa da kowa ya samu kamar kana jan roba ne haka ka san ka ja wannan dole wannan ma zai ja to idan ka ja cewa ka fi son da yawan yara su samu karatu quality zai ga an gane ke nuku shi ne abin da muke kira dilemma in ka ja da ka ji dole a samu masu yawa a ƙara yawan dambu
taimai kuma da haka na kuma idan kace to bari in ja nan quality to dai yawa zai rabu saboda haka mutane da yawa za su rasa za a samu mutane drop out so saboda ga tsakatsakin tafiya za a yi wanda zai lura da karin yawa da za a dauka makaranta kuma wanda zai kara darajar masu koyarwa da abin da ake koyarwa shine in ka dauke shi na wasai ga malaman mu na shalin addini abun da kai ci da nake ga musu kullum ana kara yawan Allah ramomi haka nan ana kara yawan masallatai in ka tashi daga nan na da wasa ka ci zaka je ka tsina kowane gidan mai ka tafi za ka ga masallaci bai ana kakatar da iskanci ba ka tsinan kasan ba bi ma'ana yawan kin aiki da abin da muke yi da shi ko ga malumin mu ko ba yi ne dole yana rage daukaka da kyautata a wata ilimi har nan addini sai sa da ke dawo ban dade ba na gaya musu malamai ko kuma maganin tariƙa ya zala duk abu ɗaya ne girman kai ne da ilimi ba su haɗu ba girman kai da ilimi hannun riga su ke ba fara da ba in the sense you look at they will never ai kaga wannan an ba na yi rodin na daji no sit they can never be wide apart I probably ma yana dan tafiya the same direction wannan is a different but they will never meet idan ka gan girman kai to ba ilimi in yawa ilimi ya kalu za ka ga girman kai zai rabu so aka ne malamai idan za su rage inda suke da juna da girman kai da abin nan dole za mu yawantu da dabara da kyautatawa wajen ilimi muddin ba cire wannan ba wanda da turanci ego na sha fadi aji cewa is inversely related to knowledge wanda an ka sa shi a formula za ka ce e is equal to 1 over k a formula kaga ke da yana kasa idan ke na girma fraction din ba yana raguwa bane to ego na raguwa ilimi yawa kaga ne ko idan ke din yana raguwa ai fraction din yana girma ne to aka ne cewa ba ilimi za ka gani cewa ego mallum ma abin ya kawo halan ke nan ko to su saurara yanzu ka dauka misali a disai yanzu su kansu ma sun rasa gane yawa su madama so na ta babban magana ne yadda za a yi gyare-gyare to za mu yi gyara da kawunan mu kuma nan hari abin da malamai suke karanta a cikin wurin an ce a tamurin nasu da birnin watan sauna hamsin sarfin da na to da shugabanci mun samu wannan a shukuran jasira shugabanci ta da mutane su yi kirki ba shi kai kuma a malamin ba ka da kirki da su za a saurare haka nan shugabanci mun da mutane ga shi na su yi mai kyau ta to yau shi za a damu da abu da kake ci shi ne kawai ga wannan sangaya alhamdulillahi muna daga cikin mutane daga farko da muka yi magana maganan tsangaya na mu dai shi don abun ba da haushi ne yanda muka dauka yanda muka nemi za a yi tafiyar da nan na fada wannan tunda kun ce jama'a za su kaula wanda sun san lokacin za su ce eh da aka muka yi dawa ne lokacin da ETF da mai kuma tetfa tsangaya abin da muka nema a lokacin nan za a tar da malam tari yana da dalibansa su amman suna karatu malam tari sai mu zo ga malam tari a dan kyautu ta mishi wani abu wata ya kaɗi ba na ta karfa mishi magana sosai yaran nan sai ka lura cewa
ga wannan Abbas malami ne nan ja yana koyar da lissafi ko zai dinga zuwa mana a nan makarantar abin nan ko zai dinga zuwa mana ranar juma'a ko rana kaza idan nuna yan lissafi kadan kadan a haka nan malami yana tafiya da sangayensa da yake yi kafin ana canja yanayin yara ba tare da wani post da yawa ba haka muka so a yi sai muka zo mu waye garin Kazawaza aka shirya har an shirya an jera yara ko Sokoto ne an nuna sun yi a kwamfuta na kaza-kaza haka haka an nuna ka zan cewa yin sangaya kwanan nan ma zambara sun nuna benin za su makarantar allo ko wannan abu ne ake ciki ko ba gane ba to ai ka ga ana maida maka kullu a ce an ga bunsuru da kafa bunsuru bunsuru ne kuma kafa kuwa bunsuru ne koyaushe to wani sabon labari to abin da ke sa mu kenan to dangalin gadi muke magana shanin ilimi sai mun canji da kawun da sai mun canji yanayi yadda muke ciki sai mun lura da yawan jama'a da suka ba da inda yake ba sannan zai da sannan ilimi zai daidaita ce Allah ya gyara mu ke da kafin karkare duba ga yadda al'amuran koma fannin sarauta tun da kai ba sarake ne duba da yadda harkar sarauta ke ciki a ƙasar nan da halin da sarakuna ke ciki wasu hanyoyi ne a matsayinka na ba sarake kake ganin harkar sarauta za ta samu martaba irin na da ta dawo duba da halin da ake ciki a yanzu a ƙasar nan na sarakuna wanda shi ne abin da muka ga da iyaye da kakanni ke rike da mu amma yanzu yana neman su kurkucewa. Hanya na farko na san inda ka nufa kuma ba zan fito maka a bayyane ba kamar inda ke so amma kana nema abin da za ka rubuta a takarda hanya na farko shi ne a rage kwaɗayi idan an rage kwaɗayi sarauta ga mai sauki kuma can baya sun ba ko nan ko ba wani ne na yi magana malam na yi abin nan aka fi da lafiya karkar yi da na tuna da wani wata rika yi ya mun na dawo da abai na yi haka na kwakwai haka yi idan ana tuna cewa Allah yake cewa yana zagaye da lokacin da daga kan wannan zuwa kan wannan to ne na fushi ko zo kan ka ba ta yi jabo shi dan karege hanya na biyu zalunci idan haka ana yi wata zalunci shugabanci ma zai wahala ai abin da yake za ke ce sarki sarki mutane da yawa ce sarki ba zai ba zalunci ba ba zai yi zalunci to idan zalunci ko yawa a sarki ma yana yi to me rage ma sarauta idan kai ma kana yi da abin da sauran mutane suke yi kana da kwaɗayi kana da zalunci ba ka yarda da hukuncin ubangiji ba to me an nan saboda aka kasa ba wanda fitinan kwaɗayi fitinan zalunci bai zama karkashin abin da ke ba wahala muddin ba cire wannan ba za mu daidai kullum muna wasan kwaikwayo shugabanci ya zama wasan kwaikwayo tunda Allah na tuba a ganin mu dan aka ce magana ya je daban sarki Allah na tuba kana ganin kamar ka je kusa da Allah ne ko ba man sa zaka ci cewa wannan sarki yana zalunci eh na tsoro kuma ko a daina zalunci a rage kuɗi idan muka cire shi masarautu za su samu daraja mutane za su ga abu ne abin da ne zai yi ba Allah ya mana jagora mun kai dai a karshe shirin ko ba mu sani ba kana da wata shawara ko wani abu da mutum ya yi ka ba game ga al'umma gaba daya babu wani abu in dai ba ku tambaya ba ya ake hakuri
da rayuwa a zamanin ku da zamanin yanzu ko misali wannan shine muka yi tambaya to dole ne abin da ya rage yanzu babu wani waka da yake abu babu wani abu wanda yake abu idan muka kula da juna ƙasa ko kuwa masarauta ko ina ne ba ga komai zai tafi da shi gudun da nake faɗan cewa ba tambaya ba kuma babban abu ne wanda ya damu rashin haƙuri rashin abin yau da kullum rashin kunya rashin hankali rashin da yawa akan abu muke sa idan muka cire wannan rashin tafiya zai ƙarshen tattaunawa mu kenan da babban bakon namu kuma shehin malami kuma basarake kuma ji irin yadda aka ɗauko rayuwar da inda aka kai da kuma inda aka sauka da kuma inda ake yanzu muna addu'a Allah ya ƙara lafiya ƙara girma da ɗaukaka ya kuma sa a gama lafiya ku kasance da mu a shirin na gaba kamar yadda na jagoranci shirin ni Hussein Mahmud shugaban shafin ƙasar Zazzau sai abokan aiki na Ahmad Fahim Shaibu mataimakin shugaban shafin sai Rashid Abubakar sakatare sai Abdullahi ya yi sa'ad mai ɗaukan bidiyon duk tare muka haɗu muka gabatar da wannan shiri kuma haɗa shiri na gaba cikin hukuncin Allah.